barkanku da ma mun kawo muku wannan video ne domin mu nuna muku hanya mafi sauki yadda zaka yi linkin din layin ka ga National Identity Card number. Ma'ana wannan sabon dokan da gwamnati ta kawo cewa duk wani dan kasa da yake rike da SIM ko wani network na Airtel, MTN, Glo ko Etisalat yayi kokari ya hada layin sa da takardar number takardar shedin sa na kasa, ma'ana National Identity Card, kamar yadda zan nuna muku yanzu. Da farko dai kafin in fara muku wannan abun, ina so ku yi sharing din video nan, ku yi subscribing din wannan channel, kuma ku tura wa ƴan uwa domin su ma su amfana da wannan video, saboda jama'a da dama ba su iya yadda za su yi shi ba. Da farko, yadda zaka samu National Identity Card number, wato nan number da ke kan takardar shedar ka na kasa, wannan ita ce shine shedar ka ta kasa. Kowani dan kasa ya san cewa National Identity Card wannan takarda ce wanda yake nuna cewa kai dan kasa ne. To a nan gefe ta hannun hagunka zaka ga wasu nambobi guda 11 sune number. Idan kuma akwai wata hanya, idan kuma kana son wata hanya da zaka ciro number ka shine kuma sai ka koma kai kira ga wannan code din, bari in nuna muku a nan. Sai ka danna *346#, sai ka kira akan layin da kai register National Identity Card ɗinka, wannan number da ka basu akan ta zaka danna shi, sai ka jira zai ciro maka National Identity Card ɗinka. Da zarar ya ciro maka shi to kar ku manta ku yi subscribe din wannan video, kuma ku tura wa ƴan uwa domin su amfana. To domin kai linkin din layin ka zuwa National Identity Card, bayan ka samu wannan NIN number ka, nambobi guda 11 na kasa, to na layin MTN zaka danna *785#, sai ka tura wa kan layin ka na MTN. Kaga anan sun ce maka ka saka nambobin ka 11 na kan takardar shedan ka na National Identity Card kenan, sai ka saka nambobin ka guda 11. Da zarar ka danna, sai ka danna send, sai ka jira ya gama processing. Kaga ya nuna cewa successfully, ma'ana kenan kai nasarar register layin ka. Sai mu koma wa layin Airtel. Duk masu layin Airtel kuma sai ku danna *121#, sai ka danna send, sai ka koma layin ka na Airtel, shi ma ka hada shi kai linkin dinta, sai ka danna *1, gashi nan, sai ka danna, sai ka sake danna *1, sai ka danna. To kaga anan sun ce ka saka nambobin ka na takardar shedin ka na kasa guda 11. Da zarar ka danna, shi ma sai ka danna send, bari in saka nawa. Kaga na saka nawa yana processing, sai ku jira ya gama, sai ku jira ya gama. So idan yayi, shi ma zai ce maka thank you, amma saboda network din ne babu, shi yasa yake nuna unavailable, sai ku ci gaba da tayari. Muna muku godiya, dan Allah duk wanda ya kalla wannan video ya tura wa ƴan uwa domin su ma su amfana, kuma ya yi subscribing din wannan channel dan Allah.